na mai zamani sarki tija. Sarki tija muna mazo. Cikin su ne budurwa ta ma dinkin sallah ta ma laifin auren ta yan samari. A cikin so ne budurwa ta ma dinkin sallah ta ma laifin auren ta yan samari. A cikin su ne ake ba wa diya kuɗi, ake ba wa mata kuɗi, ake ba wa uwa kuɗi. A cikin su ne ake mai da gida kuɗi, ana taka rawar kuɗi, muna juya rawar kuɗi. A cikin su ne kaiwa budurwar karawa, ita ma ta ɗan juya a gaban ka kaji dai. A cikin so ne budurwa ta ma dinkin sallah ta ma laifin auren ta yan samari. A cikin su ne budurwa a ta ma ɗinkin sallah. A cikin su ne budurwa a ta ma habi sallah. A cikin su ne budurwa a ta ma karabun sallah. Ka yanka aka ci nama aka miƙa mata fata. A cikin su ne budurwa ta sai ma mashin ko mota. A cikin su ne budurwa a ta sai ma handset iPhone 6 Plus. A cikin su ne budurwa a ta kai ka shukurayen ta kashe ma $100. A cikin su ne budurwa a ta ma komai na ce ai ba komai a cikin su. A cikin su ake to a cikin su nake. A cikin so ne budurwa ta ma dinkin sallah ta ma laifin auren ta yan samari. A cikin su ne budurwa in ta mare ka suka gode mata. A cikin su ne budurwa in ta ja magana suka kare mata. A cikin su ne budurwa ta san ai maka duka har gage ta. A cikin su ake aka nace da kai. A cikin so ne budurwa ta ma dinkin sallah ta ma laifin auren ta yan samari. A cikin so ne budurwa ta yau kunshi da kiko ta kawo maka canji. A cikin so ne budurwa a kawo mata dinki ta kawo maka leshi. A cikin so ne budurwa ta sai da gidan gado ta kawo maka canji. A cikin so ne budurwa ta daure babanta da tsantsar kaunar ka. Hayyak. A cikin so ne budurwa ta sa kai mari ga komanda a gaban fare. A cikin so ne budurwa ta sa ka tare tifa akan babban titi. A cikin so ne ka taka ka je har mai duburi da niyyar kwato ta. A cikin so ne budurwar ka in ka aure ta ta sa kai mata wanki. A cikin so ne budurwar ka in ka aure ta ka nemo gannanta. A cikin so ne budurwar ka in taimaka girki ta sa naman kaza. A cikin so ne rawa. A cikin so ne rawa. A cikin so ne nutso na nutsa tsatsam. Salo-salo nake muku 'yan mata. Rawa na zo biyo haka 'yar gata. Tadda aka kirausa ya 'yan mata. Kun ji dai, Jujju ya kiran gwada akin kyauta. kun ji dai, Filin naku ne rawar 'yan gada. ku fito, Wanda ya
haka Salam. ku biyo ni kusan zancen ga haka Tijan ni nake yin wage kamar haka To. ne farar mace A haye. ne bakar mace Kwarai dai. ne ba zan kara ba soyayya a yanzu na kusan sai da dala yan mata da samari na cika